to ranka da mu koma batun wato ainihin Zamfara. Me ya bambanta matsalar can ta gabas da kuma ta Zamfara? Duk iri ɗaya ne. Aka ce wannan Fulani ne. Duk nake maka iri ɗaya ne, ba haya ake ba, a ba su bindiga, a ba su ƙwaya, a ba su abin magana, a ba su kwamfuta. Yau suna amfani da kwamfuta, an sojan suna tafa sun san inda suke, ta satellite za a gaya musu ta guri kaza zuwa guri kaza. Turan ka ido cewa shawara za a ba gwamnati dangan cewar an dakile wannan yunkuri na yanta da kayar baya. Shawara akan yanda ake dakile yakin sunkuru ba a faɗan shi a talabijin ko rediyo. In gwamnatin ta damu ta samu wanda suke so su yi za su yi, amma ba abin magana a talabijin ko rediyo ba ne. Abin da ake faɗa a rediyo ko talabijin ko newspaper shine menene ake ciki, to a tsaya haka. Wato ba za a iya ba da shawara. An ka faɗa yanda gwamnati ke kallo, yanda ɗan ƙasa ke kallo, shi ma mai yakin sukurun yana kallo, mai sa shi ma yana kallo. In kuka ce kaza za ku yi sai je dakila kaza ɗin kuma ya bulo da wani abu sabo a ƙara cutar da mutane. Saboda haka baka faɗan sirrin mai za ka yi. Ya riga ya zama sirri. Mu dawo batun matasa. Matasa su ne ƙashin baya na kowace irin al'umma. Amma wani matsala da ake ciki matasan namu ba su da makoma kyakkyawa. Domin saboda jagorancin da ake bai tallabi wato ci gaban matasa ba. Ya kake kallon yanayin matasanmu da wani irin kuma wato yanayi za a zo musu domin saboda a inganta su, domin saboda su matasan nan su ne za su gina gobe. Tsakanina da Allah akwai kurakure manya akan yadda muke sarrafa matasa na ƙasa, daga wanda suke makaranta daga primary har zuwa wanda suka kai shekara 17, daga wanda suke shekara 17 har zuwa kamar 35 akwai kurakure manya-manya. Misali, kowace ƙasa in ka tsaya ka duba wacce ike ta ci gaba a yau, har da waɗansu daga Afirka fa za ka ga suna abubuwa da matasa kuma suna zaune lafiya. Zan baka misali kafin na dawo na Najeriya. 1984 lokacin wannan shugaban ƙasa na yau shine shugaban ƙasar Najeriya na soja. Sai duniya ta ce shugaban ƙasar Togo, President Eyadema, wanda ya rasu, shi ya fi kowace ƙasa a duniya sanin abin da ke faruwa, abin da ke ƙarƙashin ƙasa, fitina kafin a haddasa ta, shi ya fi kowa sani, shi ya fi kowa gaggawa maganinta. Yana daga dalilan sirrinsa na daɗewa a mulki, yana daga dalilan sirrin ƙasar ta zauna lafiya, yana daga dalilan da ya sa mutanen ƙasashen duniya suka zo suke ta saka kuɗi a ƙasar, shi yasa suka sa mishi suna baba. To menene sirrin? Sirrinsa shine sai ya kafa wani abu da ake kira matattarar matasan ƙasa, kuma sai ya zama kakan wannan ƙungiya. Ma'ana ko ina kake a ƙasa in dai kana da ɗa ko ya, su memba ne, ko suna so ko ba su so, su memba ne na wannan majalisar matasan ƙasa wanda yake shine shugabanta. Kuma kowanne local government, kowanne ward, kowace jiha, abu na faruwa an haɗa su kowanne da nasu ƙungiyar da nasu shugaban. Abu na faruwa akwai yadda suke kai magana da wannan ya faɗa wannan, a take yanzu shugaban ƙasa ya riga ya sani, shi kuma yana sani bai jira. Saboda haka a kowace shekara yana haɗuwa da wannan majalisar matasa ta ƙasa sau 2, kuma yana kyautata musu. Kuma abin da ya ji daga gare su shine gwamnati take saboda kare su, sa su a makaranta, neman musu aiki da ba su jari. Na wannan na Togo kenan. Kasashen duniya da suka ci gaba da yawa sai suka shigo suna kwaikwayon abin da president na Togo ya yi daga 1984. Aka ce su ne suka fi kowa sani ko gaggawar sanin speedy intelligence flow, gaggawar sanin sirrin ƙasa a duk duniya. So tura suka yi ta kwaikwayo daga gare shi. A yan ba su ce dan Afirka bane, ba za a kwaikwaya ba. Allah ya wa Najeriya basira da hikima. Allah ya ba wa Najeriya mutane masu hankali da basira da sani, wanda yake ana girmama su a kasashen duniya. Mu ba ma girmama namu. Mu sai kyashi da ƙorafi da cewa wane ya isa wane bai isa ba, ko kuma wanda Allah ya ba ya yi din daga ya fara sai a ce a dakile shi ba komai bane. Kuma abin da muka fi girmamawa shine samun kuɗi da cikawa aljihunmu da sanin cewa namu ne, na waɗansu ma namu ne. To wannan aƙida ba inda za ta kai kowace ƙasa, kuma irin arzikin da Allah ya bata, ta zauna lafiya,
ko kuma a bi wanda suke kan mulki a bi su da girmamawa saboda sata suke, ko kuma su masu mulkin ba za su samu yadda suke so ba daga talakawansu don baka nuna musu kauna ba. Talaka in ka nuna mashi kai nasa ne, baka kyamace shi ba, ka jawo shi ka tallafa masa yadda tsari ya nuna, to shi talaka mai binka ne, musamman talakan Najeriya. Duk duniya ta gani ta san cewa duk ɗan Najeriya mai biyayya ne, sai dai an fanɗare masa. To a yau duk ƙasa da take da arziki a shirye ake a rusar da ita, sai a shirya muku fitina saboda a samu damar shigowa cikin ƙasar taku a ɗauke abin da Allah ya baku. Wannan shi ke faruwa da Najeriya, ya faru da ƙasashe da yawa, amma mun kasa la'akari da haka. Akwai wanda su kuma so suke yi, ƙasashen duniya akwai munafukai masu son idan kuna da dukiya sai a shigo ƙasar a haddasa muku fitina, amma an kuka miƙa kai sai a samu a cikinku waɗanda suke su kawai sunansu je kanayika, a ɗora su a mulkin, a ta tallafa musu suna tafiya, amma ana tatse abin da kuke yi. A ƙasashen Afirka barjak ana musu haka har yau, wanda yake arzikin akwai wata ƙasa a Afirka ta tsakiya, arziki na diamond da na gold da Allah ya basu shi kaɗai ya ishi Afirka. Amma kaga yau ita wannan ƙasar a duk duniya ba wanda ya kai ta yawan filin jirgin sama. Ka san dalili? Duk duniya ba wanda ya kai ta airstrip, wato filin jirgin sama da kawai a share ne don jirgi ya sauka ya tashi irin mai propeller nan. To dalili shine duk ƙasashen turawa da suka sa hannu ko tallafa wa fitinin ko kuma kwashe dukiyar kasar ko kuma tallafa wa shugabannin da aka sa akan sunansu je kana yi ka ne, ba za a cire ku daga mulki ba, za ku dawoma a wurin, amma kuma ku bar mu kwashe abin da za mu kwasa. Shine yarjejeniya. A Afirka nan ake haka. To Najeriya in ba mu tashi tsaye mun san daga ina wannan fitina-fitinan suka faru ba, wannan shekarun da yawa da na faɗa zuwa har yanzu, zuwa ga masu haddasa su, zuwa ga 'yan Najeriya da ake amfani da su ba tare da sun sani ba. Akwai kuma wanda yake sun sani amma saboda aljihunsu suke. To lalle in ba mu haka, ni nake gaya maka muna tare da aiki mai ƙarfin gaske. Saboda haka wanda kaga suna girmama kuɗi fiye da kishin ƙasarsu, kishin mutanensu, kishin dukiyar da suke ƙasarsu, mutuncin ƙasarsu, ko mun matsayinsu, ko su waye, ko masu mulkin ƙasar ne, ko shugabannin addini ne, ko abokanansu ne na ƙasar waje, ko mun girmansu, to munafan ƙasa ne kuma ba abin yarda ba ne. sauran kai lokacin waccan gwamnatin ta shuɗe kana daga cikin kwamitin tuntuɓa na haɗa kan 'yan Najeriya, to yanzu an daina jin ɗuriyar ka, yaya batun ina aka kwana ina ka tashi? Har yanzu ina yin abin da nake yi kuma tsakaninmu da Allah, ban taba daina ba. Daga arewa zuwa kudu mun je wuraren da ba za ki taba zato ba, har inda ake fitinar mun kasada, mun shiga wurare, mun je wurare kamar lokacin da Kaduna wani guri a Takar ake kashe-kashe sosai, ba mu sani ba, muka shiga mun kai musu gudunmuwa, amma mun zo don mu sasanta su. Ba fadan sarakunan da bana zuwa kudu da arewa, ba kuma hikimar da ba ma yi na jawo mutane. Kamar misali yanzu kin ji ai kasashen Inyamurai da Fulani kina jin fada kuma? Allah ya hana wannan. Kin san dalili? Allah ya taimake mu. Shugabannin mu yatti Allah da shugaban da sakataranta na kasa na samu muka hada kai. Lokaci yayi sai muka yi wa mutanen Igbo magana, sarakunan su dukkan muka bi fadan su, muka ilmantar da su, muka dauko duka ardo wanda yake na kowace jiha yake shugabanci mai yati Allah na kowace jiha na Najeriya 37 na har Abuja kenan, muka kwashe su zuwa Enugu da su kuma mutanen Igbo da kuma 'yan jarida, kungiyar 'yan jaridu gaba ɗaya na kudu, saboda ba za su ci an yi wani abu bayan fage ba. Fulani suka faɗi nasu, muka faɗi namu, da shugaban Igbo ma Ohaneze na yanzu, ministan information na da yana wurin, sai da ya bada takarda shi ma. Muka yi maganganu sosai, gwamnan ma yana Abuja ya bari ya tako ya zo ya tadda mu, aka amince da haka. Wanda suke ba su shawara akan tsaro, waɗansu daga cikinsu muna makaranta ma suna gaba da ni, amma muka zo muka tsara waɗansu hanyoyi da ake na kare shanu da kuma Fulani su tallafa wajen kare manoma, manoma suna tallafa wajen kare shanu, kuma waɗansu hikimomi da muka bullo da su ake yi. Shi yasa yanzu insaniya ɗaya taɓa ta yau akwai yadda za a same ta. To yana aiki a ƙasar Inyamurai
kuma da taimako Allah mu muka kirkiro. Don ka da me yasa mu muna nan muna kai, akwai gardamomi da yawa a nan, akwai kuma masu san gara fitinar ta ci gaba suna samun kuɗi a kan ta tsaya. Wannan ya shiga zukatan waɗansu kuma suna yi, ni ina bi. Saboda haka ba za ka ce jirgin sama nake shiga daga state kaza fiw na je state kaza, a mota muke tafiya, muna ji muna gani muna jin fitinin, muna magana da mutanen da abin ya shafa, muna magana da inda hatsarin yake, muna magana da wanda suke so su yi, muna magana da wanda ma ba sa so abin ya tsaya. Amma muna yi fi sabilillahi ne, mun sasanta wurare da daman gaske a arewan da kudu. So na Zamfara da na ce wanda yake shine tambayar ka, menene yasa na Zamfara ya tashi? Gana ɗaya zan maka. A Zamfara kaga ana lissafa ta a kamar a ƙasa a jihohin da yake talakawa ne ko? Ai Zamfara ba karamar ƙasa bace, ba karamar state bane mai arzikin gaske. Ai Allah ya kirkiro Zamfaran ko? Ai lokacin mu ne muka kirkiro ta ko? Sai ka tambaya menene dalilan kirkiro Zamfara state? Golar da ke Zamfara, inda mun tsaya mun bi doka, mun tsaya mun bi tsari da hikima, in aka tsaya yanzu akan tono gold akan yanda ya kamata a dokance, ai duk dan Zamfara mai kudin gaske ne. Zamfara za ta iya ba sauran jihohi bashi, amma yau Zamfara ke roƙon kuɗi. 'Yan Zamfara duk talakawa ne. In ka je ƙauyukansu ka ga yanda suke, ai za ka ji tausayi, ballantana a turo mutane suna kashe su a kullum. Mu fa a namu fa yanzu a ce da lokacin da muke mulkin ne haka ta faru, wayannan abin ke faruwa. Misali Zamfara, idan aka zo aka kashe mutane a yau, ai kowace jiha tana da abin da ake kira hukumar tsaron jiha, wanda yake gwamna ke jagoranta. Sai gwamna ya kasa da shi da battalion commander ko brigade commander, watakila kwamishinan 'yan sanda, shugaban SSS, akwai custom, akwai immigration a jiya wanda yake saboda ko boda da sarakuna ko, to lalle haƙƙin tsaron wannan jihar yana kafaɗin wa'annan mutanen. Idan fitinan ta tashi, wa'annan su ne lalle za a tuhuma, kuma babu sanin cewa ko kai waye. In tsaron ƙasa ya tashi, sai kai in ka san ka kasa ko ka gaza, sai ka ce a'a zan iya, sai kuma ka zo ka kasa, lalle dole a tuhume ka, kuma dole a hukunta ka. Sai a iya tsanan gwamnatin akan haka, amma gara ka hukunta wanda ya ce zai iya ya kasa, ya yi ƙarya ko kuma yake ɗaukan kuɗin mutane. Ai akwai security vote ko, to me aka yi da shi? Sai ka tuhume su kuma a hukunta su, a cire su daga aikin. Akwai mutane da yawa da za su iya yi. Wanda duk kaga yana da mulki ko yana da nauyin riƙon mutane, sai kaga babu kishi, amma ya fi kare kansa ko kuma son kansa ko gina kansa, ai wannan munafiki kuke gina ko munafukai kuke gina. Sai mun koyi faɗan gaskiya, mun koyi yin gaskiya da sanar da gaskiya da tsayawa akan gaskiya, wallahi sannan za mu koma, kuma sannan za mu san cewa wannan ƙasar babba ce, mai arziki ce, mu ba talakawa ba ne. Wahalolin da muke sha ba za a yi ba, wulakanta mutanenmu da ake a waje da cikin gida wallahi ba za a yi ba. Ranka dai wani irin taɓarɓarewar tsaro ne za a ce ɗan ta'adda har yana kiran waya wa sarki na wani area cewa ya shirya za su zo wannan gurin su far musu, amma idan ba su ɗauki mataki ba. Me ya wannan? Ya ma fi ƙarfin haka ma. Subhanallah. Idan ka ga akuya, na ya taɓa wannan magana cewa ta zagi kura, to kar ka duba kura, kada ka duba akuyan nan, ka tsaya ka duba me a bayan wannan akuya. Akwai wanda ya turo ta, wanda yake yafa kuran ne, shi ke faruwa. to ranka ne batun taɓarɓarewar dai harkokin tsaro, na buyi hanya ƙasa kuma da kake cewa kana tafiya ƙasa ba a jirgin sama ba, tsakanin Lakwaja zuwa Okene akwai wani ƙauye da aka kirkira wata 6 da suka wuce mai suna Sabuwar Kara, wanda wannan ƙauye yayi suna, yayi shuhura wajen wato garkuwa da mutane a wannan sansanin ƙauye, wanda hakan ta sa muka tattauna da wani bawan Allah wanda aka ebo in mutane daga jihar Bauchi, wanda su kimanin 200 wanda suke aiki babu dare babu rana, wanda suka tabbatar sun karkaɗe wa'annan 'yan ta'adda a wannan ƙauye, amma sai gashi ana ɗaukar su har zuwa Benin sukan tarwatsa wato 'yan daƙile ta da wannan fitina ko 'yan fashi, amma mutanen sun koka mana mu da su da
jami'in mu Alhaji Nafi iya haido mun tafiya kafa da kafa don tabbatar da wannan abubuwan da suke faruwa sun koka cewar inda suke kwana ma abin akoka musu ne ba sa samun kuma albashi tsakaninsa daga gwamnatin jihar Kogi wanda zai zo hannunsu